Assalamu alaikum. Akwai wanda ya zo ya ce min an yi hacking ɗin password ɗin shi. Ina tambayar shi me password ɗin, sai ya ce min lambar wayarsa ne. Lambar wayarka a matsayin password. Yau zan nuna maku yadda mutum zai sa password da ko aljani ba zai iya sanin wannan password ɗin ba, kuma ba zai iya hacking ɗin account ɗin shi ba. Kuma sannan wannan password ɗin za ta kasance mai sauƙi a wajenka, za ka iya tuna ta ko da yaushe, kuma kowace website zai kasance daban take. Sa'annan kuma password ɗin za ta ƙunshi duk wani abubuwan da ake bukata password ta kasance tana da shi. Kafin mu ci gaba, jama'a ya kamata mu rika taimakekeniya wajen amfanar da juna. Don haka wanda bai yi subscribe ba ko bai yi like ba ko bai share ba, ya kamata ya yi. Don haka bari mu ci gaba. So mataki na farko da za mu ɗauka shine kai a cikin kwakwalwanka yanzu nan, kamar yanzu alal misali a mataki na farko za ku ga na sa symbols da yawa, akwai underscore, star, hash, dollar da sauransu. So yanzu kai a naka sai kai tunani wani symbol kake so ka rika amfani da shi. Yanzu alal misali nan ni zan zaɓi abin nan, zan zaɓi underscore da ampersand. Mataki na biyu da mu duba shine, so yanzu abin da yake so shine zan zo kuma in sake cewa duk inda A yake alal misali zan mayar da shi 4. Zan iya cewa to yanzu duk inda A yake zan yi amfani da 4, duk inda E take zan yi amfani da 3, duk inda I yake zan yi amfani da 1, duk inda O yake zan yi amfani da 0, duk inda U take zan yi amfani da 4. Kana iya ka canza, wani yana iya cewa duk inda E take zai yi amfani da 8. Abu na gaba shine da mu ce shine, na uku shine sai kai yi generating number guda 6 waɗanda ba sa repeating ɗin juna, waɗanda kai kaɗai ka san su ba wanda ya san su. Yanzu alal misali akwai misali nan da na ɗauka, bari in zo mu ce mun ɗauki wayannan lambobin. So waɗannan lambobin ba sa repeating ɗin su juna. Kana ma iya ka sa ya fi 6, duk abin da kake ra'ayi. Ya kasance dai lambobi ne da ba wanda ya san da su sai kai. Abu na gaba shine yanda za ka yi capitalization, saboda da yawa za ka gana buƙatan capital. So ya za ka yi? Kowane website zan iya cewa harafin farko wanda ba wasali ba da harafin ƙarshe wanda ba wasali ba zan rika mayar da su capital letter. So yanzu kamar alal misali a Facebook zan iya cewa F da K zan rika mayar da su capital letter duk lokacin da nake sa password dina. To yanzu mataki gaba da na dauka shine sai mu yi generating din password din. Farko zan iya cewa okay, waɗancan symbols din underscore da ampersand kana iya ka rika amfani da ɗaya farko ɗaya ƙarshe, ko kuma ɗaya farko ɗaya tsakiya, ko kuma ɗaya tsakiya ɗaya ƙarshe, ko kuma dukan su a farko ko dukan su a ƙarshe, ko kuma dukan su a tsakiya, duk yanda kake ra'ayi. To amma ni ana yanzu zan ce zan rika amfani da ɗaya a farko ɗaya a ƙarshe. Abu na farko idan za ku tuna na ce farko capital letter din farko da na ƙarshe zan rika mayar da shi capital. So yanzu bari in ce F, sai in zo duk inda A yake na ce zan sa abin nan, zan sa 4. Sannan kuma duk inda sai in zo in rubuta C, sannan duk inda E take zan sa 3, sannan sai in zo in sa B, sannan duk inda O yake zan sa 00. So ka sai in sa 00, sannan duk inda sai na ce zan rika mayar da character din ƙarshe kuma capital, shi ma K kenan. Sai abu na ƙarshe na ce zan sa ampersand dina a ƙarshe ne. Sai in ɗauko waɗannan lambobin da na yi generating sai in zo in sa su kuma a ƙarshen nan. So yanzu wannan na yi generating ɗin password ɗina, kuma sannan ba wanda zai iya sanin wannan password ɗin, saboda na ɗaya wannan lambobin ni kaɗai na san da su. Kamar yanzu bari mu sake ɗaukan alal misali Instagram. Ka shi ma Instagram na riga na san abin da na rubuta. So wannan pattern ɗin da nake bi, duk website ɗin da na je zan iya amfani da shi, kuma zan iya tuna password ɗina ko da yaushe, kuma password ɗinka zai yi meeting requirement ko ina. Wannan hanyoyin da na nuna muku zai kasance kowane website password ɗin shi daban, kuma ba wanda zai iya gano password ɗin da kai amfani da ita, kuma sannan kai cikin sauƙi za ka iya gane password ɗinka duk inda ka je, kuma ba ka taɓa mantawa. Don haka ina fatar Allah ya sa ya amfanar da mu. Assalamu alaikum.